billahi la ilaha illa huwa sai kin bar gidan nan. Wallahi sai kin bar gidan nan. Ni ba zan iya da wannan abun ba. Da me zan ji? Ko botik zan ƙara miki ba saki kyau ba. Na ga ta kudi. Ya ke so in yi dare na ne. Ni ba zan haƙura ba. Ba zan haƙura ba ki daina ba ni haƙuri. Wallahi kawai ki tafi gidanku. Ni ba zan iya ba. Duk Alhaji dama ina so ma wani magana. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum salam. Barka ne. Na ba magana cikin kai tsaye ba tare na sanar da kai ba. Ba na karka da. Tazu da safe na zo wucewa zan tafi aiki. Da ji kuna ta hayaniya da matarka akan bata iya kwalliya ba bata iya sa kaya ba ta kalma gidan lika da abubuwa duk bata iya saka ba. Wani wallahi. Abin ya dame ni. Na kace kuɗi sun haura. Wani ne kana cewa zaka je ka aure wata kauye ka zo gogar da. Ya zan yi? Na ji a waka ana faɗa kuɗin mu tattara mu koma ƙauye karkara. Ni ma karkaran nan zan koma wallahi. In zai samu mai ƙauye ko za ta goge. Yanzu sai abin da kake yi ba ka da labarin wannan jarumar mu Maryam Yahaya ta Kano ta buɗe kuɗin sai da atamfofi da gidanduka da takalma da jakankuna har salon na gadi da ke yi. Kai haba da Allah. Wallahi nan kusa da MTN office din nan Zuros cikin plaza din nan ba. Zuros kusa da MTN plaza din nan. Salamu alaikum. Wanda na gaba kana kira ta kasa ta zama sabuwa amma ina bara je samu ladi in ba ta labari. Abinda ai dole ne je samu ladi in ba ta labari. Abinda zaka koyi shikenan. Godiya nake ai daga nan gurin ma cikin gidan nan shiga. Ai kuma ta bayani. Allah saka da alkhairi abokina. Kai amma muna gode sosai.